kai dan Allah jama'a ina tambaya yau sati na guda kenan Hidaya Musaya ta tambaye ni kudi amma na kace mata ba ni da su ba wa budurwar da ba za ka aure ta ba kudinka albozaranci ne da madan basket fa bata lokaci ne kiran waya fa bata lokaci ne tura kati ba albozaranci ne me yasa Allah ya hana ina son ta fa bata lokaci ne da mun dan yi soyayya kafin ta aure to me amfanin sa dan kawai na burge ta ita da kawayenta bata lokaci ne saurayin ta san da ni ba bata lokacin ka bane yanzu malam shikenan Allah ya hana kiran waya fa Allah ya hana video call fa to me amfanin sa a baya ta min dinki kuma fa haka ne ta siya min mota kuma fa haka ne ta siya min iPhone bata lokaci ne a baya ta min rana kuma fa haka ne kafin ta koma ba ta da shi ba bata lokacin ka bane to amma yanzu malam ko ƴan waya ce barin siya mata ba tun da bazan aure ta ba saya mata waya albozaranci ne to ke kin ji ki haƙuri ana son miki da ku wannan fa shine kwashe-kwashe